konina makada kuja kanche ku aje ne turu a imbidogun sawun kuma ga alishini mazo salamu alaikum kam mazan mu da mata mu roki sarki ya Allah shi kai mana sauki shin miliki mulkin sha'u almayar mu na sarki almitaka duru sarki rabbana kade mu na sheri kam mazan mu da mata baba ta inja salamu alaikum yo ga sakuna ga larabana ta zauna sakuna ka kullum yau laraba ga sakuna ki ga ya an shi jirgi na ta shi ta shi shi motsa yanzu ba shi da kwana gaba da yamma sai ka tashi ka rike talakawa ka kowa a shi guda shalla rabana shi yace ya azaka ga iko shalla sarki ya abina ma sada sai gibi ko ba kana ya umar ni same ka hadari ne ka kallo jirgi da bakaya jan zaki ba ta ne ma hanya ba ba ta je ka diwo saboda ba ka da sauna kuma ba ka da shakkun kowa ba ba ni ka ka shakku don Allah ne same ku me sa ku ka shakku na Musa dan kila ne ga gargasa kai da ne ka kallo duka mai ra'ayi ne zaki shi daga min hannu wanda bai daga hannu ne ba ya bace da sabanza dogo mai dogon zamani ku tsaya talakawa mu na Niger kakka yanzu ni na na kuka kuka inda babu likita kauye baba duka ya ayita inda babu hanyar mota ya sa ai sabuwa wani aga shi bai da akuiya likon ka dogo danja ga yanzu sun yi awaki an gaba sharu to yanzu mi ki kuka shauku saura ka mai na yanzu a tono ni jar sai ta yau mun dadi kai na so ayi ta ta kare da bara da ubangida sanan da magori da gartai gartai tsaba aka dan bai magori Musa da kila ne kajini yoga sakuna kudi na sala tun tsayena yau saboda jirgi tarja mota ne ka kuka yau da raba ka sakuna kiya ta Aisha kiyon mata kini ni mota inda ke gani kurmiya nake ba ni da koci ne kin ba ki yo mini mota narba sai ni shaki in haye adina zara in waka da shaki kake ba ni galana ya ba na ai dole da an so ko ba a so ba da an so ko ba a so ba baba mai abu shi da abine kadan gida ba ci kaura da kura kuriyayi kure ya hausa na hira suka kwana laraba ta zanyi ma kidi ke laraba barka da kokari sanoku